Arewa Hausa on the beat. Maiyin Maulidi ya waye, Maiyin Mauludi ya waye, Maiyin Mauludi. Maiyin Maulidi ya waye, waka sake a bar shago, kun hidimar uban ƴaƴaye, har baban su sai dan maye wanda fa duniya ta koyi. Maiyin Mauludi ya waye, Zaman kirki guda na shafe zaman banza dubu ɗaya sarki, mu zan aje shi domin keɓe wa bigiran faɗar zaɓaɓɓe ko hujuban gaban sai yayi. Kalli gaban ka baya da kura, ba a ganin abin da ta tara, kunna in fa ya ji da kura, to aikin jiki fa ya tsira kai ya shige sahun wawaye. Maiyin Mauludi ya waye, Ai annabi ne abin kamawa, don sada gaske ne huta. Dan har za a dinga tsayawa, wasa ba ta kyau ka gayawa mai kamun biyan sosai. Daji ba a yi maka garkaya, za a yi kafa ta koyi. Ni ma zan faɗa yau ka tayin masoyan naka sha za su idan na maye. Maiyin Mauludi ya waye, Zaɓaɓɓen ta'ala ne shi, yake ɓanta babu irin shi, daga cikin fage ɓantar shi, sai yi nufin a yau na yabe shi, don marashin sani yake yi. Farkon wanda zai ceto ne shi, farkon fa wanda ƙasa ne kan tsage a don ya fito ne, farkon wanda zai sujada ne gun Allahu ranar maye. Maiyin Mauludi ya waye, Shi farkon shiga aljanna, farkon wanda za ya wuce na fisan sira da marar hammana, baya mafalki manzo na sadakatu baya ji shi ne. Ai shi ne ba a cin gadon shi, haramun ne auren matan shi, bacci ba ta yi zuciyar shi, sannan in ya hau dabbar ce tsari ko kashi ta yanki. Maiyin Mauludi ya waye, Dauɗa ba su yi kwata shi, gwada sauro ko ba su kaba shi. Miyan shi ya fi zuma zaki shi, zufan shi ya fi miski kan shi, tsabtacce uban an gayi. Baki bai kara alwallar shi, duk tsawon shi duk nauyin shi, sannan baya yin zunubi shi, baya kama da shi shedan shi, balle aljani ko maye. Maiyin Mauludi ya waye, Maiyin Mauludi ya waye, Mai fa shiga masallaci ne ko janaba garai kuma gane shi janabar sama tsarki ne, dan koyar da ai shari'a ne yake shiga wasu mahalaye. Shi tsayuwar dare waye kun shi dukan dare koya ne, bashin wanda ya rasu shi ne zai biya ya faɗa a taho ne al'ummar shi ta ji tsaye. Maiyin Mauludi ya waye, In ya kira ka ko sallata kai ka kai bayawa, yauta akan kaji ya fa kai yanke ka, domin amsa kiran dangat in ba shi ba to sai waye. Wanda yake ganin baya na yadda yake gani a gaba na da rayuwar sama Allah ne, yaran tsefatas koki na arshi ba shi ya yi fiye. Maiyin Mauludi ya waye, Fatihatun an ba shi umar littafin mahar ayatul kursi gami da kawusar mai girman dare da shi ke bantar tashi fata wuce a ƙidaye. Don haka nan ga ni tsayawa, wabu salati ƙara da ɗawa, kunshi da in gida ya haɗa, abokanai da masu biyawa ni in manta masu bayi. Maiyin Mauludi ya waye, Shi kuma hayu share hawaye, namu da malamai da iyaye, tare da masu son mu na koyi, har na wajen rabon kuraye, kar mu zamo kabar mu a raye. Shaidani uban makiya ne, gun musu duniya fitina ne,
da baya da ƙarshe bai ta zubi alamu a dashi har mu rabota ranar kwashe domin umma har ɗan yayi Fadimatun Hassan da Husaini har da Aliyu mai fannoni kofar nan ta babban bene har sauran tara masu jinani da an kawa bushara layi Maiyin Mauludi ya waye Muhajiruna har an saru su da mutambatar a hayaru da bai a turbidiwa ne turu na kama kafa da su sattaru don marikin su hewa yayi Muhammadun Rasulu ya aminu ya bukanar rabbana ya قبل خطاب الفضل والنوالي يذهبنا فضلا على الزوال صلى عليه اللهم الإمام يشفع يا ربايا يا كريم صلاة تفك لنا بها الغطاء وتكبرنا بالعطاء وتجعل أمام لنا بها الخطاء بجاه سيدنا مولانا محمد عليه الصلاة والسلام سبحان ربك رب العزة عما